Gabatarwa. Wannan wasan kwaikwayo mai taken abin da kamar wuya. Wasa ne akan wata yarinya da ta ɗauri niyyar zama cikakkiyar mai ilimi don taimakawa iyayenta da ƙasar haihuwarta. Har wa yau, wasan ya fito da halin rayuwar da ɗaliban jami'o'in ƙasar nan sukan sami kansu a ciki. Sanadiyyar matsalar rayuwar da ke tattare da karatun, tare da matsalolin da ake fuskanta a fannin karatu a jami'o'i. A wasan an nuna yadda Rahama ke gwagwarmaya da matsaloli kala-kala a ƙoƙarinta na ganin ta cika burin rayuwarta. Ko Rahama za ta sami kaiwa ga cika burin rayuwarta? Ko Rahama za ta sami kaiwa ga biyan buƙatunta? Har ila yau, an nuna rayuwar wasu matasa a jami'a, yadda ɗalibai kan yi cuɗanya da mugayen abokai, maimakon a yi abin da aka zo yi sai a bige da shashanci da sharholiya. Wannan wasa ne da ya bugi jaki kuma ya bugi taiki dangane da halin rayuwar da muke ciki a yau. Kafin mu shiga kai tsaye a cikin labarin, zan so mu ɗan san wasu mutane da ke ciki. Na farko akwai Rahama, wadda take ɗaliba ce kuma ‘ya ce ga Malam Bala. Na biyu akwai Malam Bala, wato mahaifin Rahama. Sannan akwai Indo, wadda take mahaifiya ce ga Rahama. Sai kuma Haja, wadda suke ce ma Goggo, wato kishiyar mahaifiyar Rahama. Sai kuma Dada, wadda take kaka ce ga Rahama kuma mahaifiya ga Malam Bala. Sai kuma Nabila, wadda take ƙawa ce ga Rahama. Sannan akwai Abba, wanda yake ƙani ne shi ma ga Rahama. Sai kuma wasu ɗalibai, Muktar, Kebe da Zinatu. Sannan akwai Alhaji Barau, wanda attajiri ne a cikin garin su Rahama. Sai kuma Tanko, wanda yake yaro ne ga Alhaji Barau. Da dai sauran mutanen da ke cikin wannan labari. Kashi na farko, shiga ta farko. A gidan su Rahama za a ga mutanen gidan na kai da kawowa da aka saba da shi na yau da kullum. Mahaifin Rahama wato Malam Bala magidanci ne mai matan aure 2 da ‘ya'ya 7. Mahaifiyar Rahama Indo ita ce uwar gida, tana da ‘ya'ya 5, Rahama ce babba yayin da amarya Haja ke da ‘ya'ya 2, dukkansu maza. Waɗannan mata na zaune ne tare da surukuwarsu, Dada, mahaifiyar Malam Bala a gida ɗaya. Malam Bala a ɗakin mahaifiyarsa suna gaisawa irin gaisuwar safiya. Assalamu alaikum Dada, barka da kwana. Dada ta ce tana bisa tabarmar sallah, barka ka dai, mun kwana lafiya, ya kwanan iyali, ya kwanan jikoki na. Malam Bala ya ce lafiya lau, yara suna nan lafiya. Dada ta ce to madalla, Allah ya yi muku albarka. Malam Bala ya ce amin amin. Dada ta ce to ɗan nan barkanmu da arziki. Rahama ta gama karatu lafiya kuma ta sami abin da ake so. Malam Bala ya ce ƙwarai kuwa Dada, Uwani sunan da yake kiran Rahama da shi. Ta nuna ƙwazo domin ta sami kyaututtuka da dama kuma ta sami kyakkyawar shaida daga malamai da shugabannin makarantarsu. Dada ta ce kai madalla madalla, to yanzu hankalinku ya kwanta ko? Ko kuma in ce hankalin mahaifiyarta ya kwanta? Yanzu ba wata sai a gaggauta sa mata rana, domin ni tuni na fara tanadin daddawa da man shanu don na ga ta kusa dawowa. Malam Bala ya ce to Dada, ai lamarin Uwani da ban tsoro yake. Ni kaina na kasa gane irinta, a ce yarinya kamar ta bata da tsayayye, kowa ya zo wurinta sai ta kore shi. Ni na rasa irinta. Ko haka za ta ci gaba da zama a rayuwarta? Dada ta ce ahab, ka ji zancen banza. Kai yanzu a matsayinka na uba har sai ka jira ta tsayar da gwaninta? Ai zan ce kai ne mai zaɓa mata wanda ya dace. Malam Bala ya ce to da wannan, amma kun san yadda zamani ya canza. Lokacin zaɓawa ‘ya'ya miji ya wuce, yanzu ‘ya'yan ke da zaɓi wajen aure, domin yaran yanzu ba su da kunya da kawaicin mutanen da, suna iya yin ƙememe su ce ba su yarda ba. Dada ta ce kai tafi can ka bani wuri, yaushe har Rahamar ta girma da za ta gagare ka. Na lura duk wannan kinibibin ba na kowa ba ne illa na mahaifiyarta Indo. Ta tsare ɗiya a ɗaki ta hana ta aure wai ko boko? In ban da lalacewar ‘ya'yan zamani ina mace ina wani shirmen banza wai shi boko. Ni dai na gaji da wannan sakarcin naku. To bari in gaya maka yarinyar nan ba za ta kai watan azumi a gidan nan ba. Gwara ma ku fara shiri kai da uwayen nata.
Malam Bala ya ce, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Ni zan tafi gona. Dada ta ce, to a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Malam Bala ya ce, amin. Kafin fitar Malam Bala sai suka ji sallamar Rahama tare da shigowar ta ɗakin kakarta. Dada ta ce bayan ta amsa sallamar, ‘yar halas kin ƙi ambato, to sannu da zuwa ba dai sai yanzu kika tashi ba. Rahama ta ce baba ina kwana, na leƙa ɗakin ka ban ganka ba, shi ne na zo nan, don in ga ko kana nan. Malam Bala ya ce lafiya lau, dama yanzu da ke tambayar ki gaya wa Haja ta aiko da abincin ‘yan gona da wuri. Rahama ta ce to baba a dawo lafiya. Dada ina kwana? Ke da duk zafin nan da ake sai kin kawo garwashi kullum kina gaban murhu? Dada ta ce ban kwana ba, sarkin surutu. Ina maki magana ke mai uba kina ta zuba. Sai yanzu kika damar gaishe ni? To riƙe gaisuwarki. Rahama ta rungume ta, haba dada ta. Ai ni da ke ba ta ɓaci, yanzu dai ki manta kawai. Gobe nan wurinki zan kwana mu sha hira har mu gaji. Zan baki labarin makarantarmu da irin gagarumin bikin da aka shirya mana na fita. Suna cikin hira sai suka ji muryar ƙanin Rahama, wato Abba yana ta kiranta. Rahama ta ce kai, wancan yaron baya da hankali. Jiyan da yake ƙwalawa mutum kira kamar wata sa'arsa. Dada bari in ji neman da ake yi mani. Yanzu haka inna ta aiko shi ya kira ni. Shi ne ya ƙi shigowa ya laɓe yana faman kirana. Dada ta ce rabu da shi, ai tsoron shigowa yake yi. Yaron nan baya jin magana, da na kabbara sallah sai ya zo ya ta man ɓarna. Shi ne jiya na samu ‘yar bulalata na zane shi. Dada ta ce to ‘yar baka, da ma ban gaya miki ba, yanzu za ki je ki dame shi da surutu. Tashi ki je ki ji kiran da ake yi maki. Rahama ta ce ai dai yau an gan ku a rana, ke da abban naki. Na tafi amma zan dawo da na gama abin da nake yi. Shiga ta biyu a gidan su Rahama, ƙawarta Nabila ta kawo mata ziyara suna tattaunawa game da buƙatar su ta ci gaba da karatu. Rahama ta shigo sashen su a fusace, tana ta ƙunƙuni akan irin yadda Abba ya riƙa ƙwala mata kira. Can sai ta hango takalma a ƙofar ɗakin gwaggwansa Haja, da alama ta yi baƙuwa ne. Salamu alaikum, wa muka samu? Nabila sannu da zuwa, wallahi ban san ke ce ke kira na ba. Da ban biye wa yaron nan ba, sannu da zuwa yaya gida ya su mama. Wallahi na yi misin ɗinki. I really missed you. Jiya na so in zo gidanku amma sai na yi wani abin ya gitto ya hana ni zuwa. Ba shi har kin raga ni. Nabila ta ce Rahama kenan. Kin ga yadda kika yi kyau? Da alama kin sami kwanciyar hankali. Ba maganar zuwa evening and night prep. Sai jin daɗi kawai. Kai gaskiyar Bahaushe da ya ce rai dangin goro. Rahama ta ce ta yi doguwar ajiyar zuciya. Ai bari kawai ƙawas lamarin ne sai a slow. Kin san abin da ke damuna Nabila? Nabila ta ce a'a sai kin faɗa. Amma bari in je in gaida inna in dawo. Ki bani mu sha. Dan na ga duk kin ƙosa ki sanar da ni. Haja, Nabila ƙawar taki ko ruwa ba ta kawo maki? Ke Rahama haka ake yi? Kin tsare baƙuwar taki ko ruwa ba ki kawo mata ba. Ɗauko kwalba ga ta nan bayan kujera Abba ya so mata lemu. Rahama ta juya bayan kujera ta ɗauko kwalba ta miƙa wa Hajawu, wato gwaggwanta. Wallahi ganin Nabila ya sa na manta da komai. Ga kwalbar ta. Nabila ta ce bari dai in je in gaida su inna, domin idan na biye maki haka za mu yi ta surutu har in tafi ban gaishe ta ba. Gwaggo ina Ahmad an yaye shi yanzu? Haja ta ce ga Ahmad can bayan yaya, sunan da take kiran mahaifiyar Rahama kenan. Rigimar yayansa ce yake yi har yanzu, shi ya sa ma ta goya shi. Nabila ta ce bayan ta gaida mahaifiyar Rahama ta dawo. My friend how far? Da maganar sayan jamfon. Rahama ta ce wai in ji mai ciwon haƙori. Kin san an ce abokin kuka ake gaya wa mutuwa. Na san kin kwana da sanin cewa babban burina shine in ci gaba da karatu. To ni na ga kamar abin da nake nema ya fi ƙarfina. Domin tun da na dawo Gwaggo ke bani labarin irin rikicin da suka riƙa yi da Dada. Wai akan rashin dawowa ta hutu da wuri. Domin an gaya mata da na dawo ba zan ƙara komawa ba.
tunda mun gama. Nabila ta ɗan yi dariyar yaƙi. Nabila baki san maganar tsofaffin nan ba. Ƙila don baki zaune da su. Ai in gaya maki irin wannan tsohuwar idan ta tayar da bala'i, gidan nan ba mai iya shawo kanta. Abin ban haushin ma shi ne ta tsani Inna. Duk laifin duniya sai ta ɗauka ta ɗora wa Inna. Don ma Allah ya sa Gwaggo da Inna ba su biye mata ai da an bani. Nabila cikin alamar tausayi ta ce Allah sarki ƙawas, ashe sai mu yi shirin shan biki. Rahama cikin fushi ta ce ke ni wallahi ban san wannan wulaƙancin naki. Sai ana gaya miki maganar kirki sai ki haɗa ta da wasa. Please stop it, take this issue serious please. Kin san Allah Nabila ina so in riƙa neman shawararki akan komai a makaranta. Tun a makaranta. Amma wannan wulaƙancin naki shi ke gama ni da ke, be serious please. Nabila cikin dariya ta ce sorry my friend. Dama yana so in ɗan ga fushinki ne kawai. Kin san kin fi kyau in kika yi ɗan yi fushi. Amma na san abin da zai sa ki dariya bari in tuna miki shi. Rahama cikin dariya ta ce no please ba sai kin tuna min ba na tuna. Nabila ta ce to shi kenan mu koma kan maganar mu. Yanzu na shirya, menene abin yi? Rahama ta yi ajiyar zuciya kamar yadda na fara gaya maki. Karatun nan da ƙyar zai yiwu, domin babana ya ce ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyin karatuna na jami'a. Na rasa abin da ke yi min daɗi Nabila. Na san abin da ya faɗi gaskiya ne, amma ni na ƙallafa wa raina ci gaba da karatu har mafarki nake yi. Ga ni can a jami'a. Na yi tunanin yadda zan warware wannan matsalar har na gaji. Nabila cikin sauri alamar ta tuna da wani abu ta ce kin san kuwa dalilin zuwa na gidan nan yau shi ne? Don in sanar da ke cewa mun yi magana da abbanmu. Ya ce in ya dawo daga wurin aiki zai biya banki ya siyo min fom. Kin san abin da za mu yi yanzu? Da su baba da dada za su yarda, sai in yi wa abbanmu magana, sai ya so maki mu yi jarabawar tare. Kuma na san abbanmu zai yarda domin yana sha'awar yara masu son karatu. Rahama ta yi ajiyar zuciya. Nabila ai ba sayan fom ɗin ke da wuya ba, kuɗin da za a kashe wajen karatun. Amma in na samu fom ɗin ma ai na gode, aƙalla na taka matakin farko a fafutukar da nake yi. Nabila cikin shewa da jin daɗi ta ce hey ƙawas kenan. Amma fa kina da zurfin tunani. In Allah ya yarda sai kin cimma burinki. Ki dai yi ƙoƙari ki yi convincing baba da dada yadda za su amince. Ni zan tafi kar mama ta ga na daɗe. Rahama ta ɗan yi shiru alamar tana tunani. Shi kenan Nabila na gode ƙwarai. Zan yi iya bakin ƙoƙarina, amma babban abu mai muhimmanci shi ne addu'a. In Allah ya so zan dage da addu'a. In Allah ya sa ina da rabo, sai ya kawo wata hanyar. Zo mu je in raka ki ku yi sallama da su Gwaggo. Sai in raka ki. To duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan labari a yau. Sai ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ya za ta kasance. Shin Rahama za ta cika burin rayuwarta kuwa? Ko kuwa ba za ta cika ba? Kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode.